Very good. So kamar yadda kake gani anan mun creating din wani karamin project ne. So waɗannan project din muna creating din su ne domin kai amfani da idea ko ce domin kai amfani da strategy domin kai ma ka creating din wani abu. So muna creating din waɗannan ƙananan project din ne domin ka ƙara fahimta akan abubuwan da muke koyarwa. Kamar misali lectocin da muka yi, duk lecture da muka yi muna yin karamin project domin a ƙara fahimtar ta. So wannan ƙananan project din suna da matukar amfani. Idan kai ka dubi project din, so ba wai za ka yi amfani da project din bane ko kuma za ka yi sak abin da muke, a'a ana so ka fahimci abin ne and then ka yi amfani da kalar dabarun da ake yi. Shi programming kamar dabaru ne, ka yi amfani da irin abubuwan da ake yi kai ma kai creating din wani abu naka daban. So kawai abubuwan da ake so ka fahimta za ka ga abubuwan da suke da muhimmanci kawai a cikin programming din ko kuma mini project din. Zaka ga wasu kalilan abubuwa ne amma sauran abubuwan duk kai zaka yi creating din su ko kai zaka sa abin da kake so. So wannan project din mun creating din shi ne wanda kamar misali user ne idan ya sa password mai rauni zai ce masa password din yana da rauni, ko kuma in ya sa strong password zai ce masa password ɗinka mai ƙarfi ne. Very good. So and then kamar yadda kake gani mun fara da define din, sai muka ce define, wanda daman idan baka manta ba ka san cewa duk lokacin da aka ce define, so za mu yi define din wani abu ne ko kuma za mu yi creating din wannan function ne. So mun yi define sai muka yi creating din, sai muka sa mai sunan function din mu, sai muka ce duba underscore password. So wannan gaba ɗaya sunan function ɗinmu ne wanda daman idan baka manta ba a variable idan sunan abu ya zo guda biyu ana amfani da underscore domin raba su. So and then sai muka zo sai muka aje parameter ɗinmu, sai muka sa sunan parameter ɗinmu password. So kamar yadda kake gani, so da muka creating ɗin function ɗinmu, muka creating ɗin parameter ɗinmu, muka sa mata password, sai muka zo muka creating ɗin wannan, sai muka zo muka sa abin da zai kamar 'ya'yan wannan function din. So duk function din da kai creating daga ƙarshe za ka sa wannan column din, kana sa column din kana danna tab zai bar wannan indentation din, wannan space din da kake gani automatic zai bar shi. So and then da muka creating din function ya ban muka yi wannan, muka danna tab ya ban mana indentation. Idan ma bai sa maka wannan indentation din ba, so dole ne ka sa, idan baka sa ba function din ba zai aiki ba. So sai muka zo muka creating din variable. So variable din mu sai muka sa mai suna tsawo, sai muka ce equal to length. So wannan length ne, length function ne. Wannan length din wani function ne wanda ake amfani da shi a Python, wanda misali idan kana so ka kayyade wasu kalmomi da kake so ka yi amfani da shi, ko kuma kana so a irga wani abu da yake cikin wani abu. So kaga sai muka ce length, sai muka kira parameter din mu, sai muka ce to kaga ana idan ka duba zaka ga wannan length din zai irga abin da ke cikin wancan parameter din ne ko kuma ya kayyade shi. So ya danganta da umarnin da aka bashi. Very good. So mun creating din variable, mun ce mai tsawo, mun aje length function din mu, mun kira parameter wannan kenan. Very good. Parameter din mu. So and then sai muka zo muka creating din condition kamar yadda kake gani, wanda idan baka manta ba ana amfani da if ne wajen creating din condition. Sai muka ce if tsawo, if wannan variable din kenan na tsawo less than 6. So kaga kenan mun creating din condition. Very good. So duk lokacin da kai creating din condition kuma zaka wannan din shi, zaka faɗa mai aikin da zai. Very good. So kaga mun creating din condition din mu, mun ce if tsawo less than 6, sai muka sa column din nan, muna sa column din nan muna danna tab, shi ma zai ƙara ban mana indentation. Wannan space din kai sorry zai ban mana indentation kenan, space kenan. Idan ma bai bari ba, so dole zaka sa wannan space din. Very good. Sai muka zo muka ce return kalmar sirri kamar yadda kake gani. Return kalmar sirri tana da rauni kamar yadda kike gani ga ƙarshen rubutun nan. Very good. So kaga wancan condition din kenan mun wannan din shi, and then sai muka zo muka ƙara creating din wani condition din, sai muka yi amfani da elif, wanda din na san ka san amfanin if da elif da else, wanda in ka kalli wannan din mu na conditional statement. Very good. Sai muka ƙara creating din wani condition din kenan, sai muka ƙara kiran dai again wancan variable din namu da muka ajalan function din mu, sai muka ce if tsawo less than 10, sai muka sa column, sai muka ce return kalmar sirri matsakaici ce shi ma ga wannan din shi nan. Very good. And then sai muka ƙara creating, idan wancan condition din shi ma bai cika ba, sai muka zo muka ƙara yin else, sai muka ce return
kamar yadda kake gani muka ce return kalmar sirri tana da ƙarfi sosai, very good. So and then sai muka zo da muka tashi nan sai muka creating din wannan variable din. So variable kamar yadda na faɗa maka zaka yi creating din, zaka iya sa duk abin da ka ga dama. So wannan kawai na sa shi ne, kawai na sa pw. So kawai na yi amfani da wannan variable din ne domin aje kalmar input dina a ciki, wanda shi ma idan ka tuna duk lokacin da kai amfani da input function so zaka karbi bayanan user ne, very good. So a cikin input din mu sai muka rubuta shigar da kalmar sirri. So dama na gaya maka input string ne, so wannan string din duk shi kuma string duk abin da yake string zai kasance a cikin open quotation kai, zai iya zama single quote ko double quote, very good. So string yana nufin duk wani abu da zai printing akan terminal. So wannan shigar da kalmar sirrin, idan misali da a ce app ne mai amfani yana shiga ko in ce user zai ga an rubuta mai shigar da kalmar sirri. So kamar yadda kake gani, so da muka rubuta wannan annan sai muka zo za mu yi printing din shi, sai muka ce print duba underscore password. So menene wannan duba underscore password din? So idan baka manta ba shine asalin sunan function din mu, wanda duk muka creating din project din mu yana under wannan function din. So sai muka kira wannan function din, very good. And then sai muka ƙara kiran wannan variable din da muka aje shi kuma input din mu, very good. So bari mu yi ronan din a wannan din mu magani, code din mu magani, very good. So kamar yadda kake gani gashi nan a terminal ya ce maka, kamar yadda kake gani gashi nan ya ce ma shigar da kalmar sirri. So bari mu ce misali bari mu sa kalmar sirrin kawai, bari mu sa guda 4 ko 5 misali, and then sai mu danna, very good. So da muka sa kalmar sirrin, so me ka gani a nan gurin ya rubuta ma, kamar yadda kake gani gashi nan a nan gurin sai ya rubuta maka kalmar sirri tana da rauni. Me yasa ya ce mana kalmar sirri tana da rauni? Saboda idan ka je ka duba a wannan code din mu gashi nan, idan ka duba code din mu gashi nan mun ce mashi tsawo less than 6 kalmar sirri tana da rauni. Idan elif tsawo less than 10 shi ma kalmar sirri matsakaici ce. To kaga bai ma kai 10 ba, very good. So bari mu kara runin din shi mu gani, very good. So bari mu sa misali su kai, misali a ce wannan din mu ya kai guda 10. Bari mu sa ya kai guda 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, very good. So bari mu tura mu gani, very good. So shi kuma da shi ma sai ya ce kalmar sirri tana da ƙarfi sosai. Me yasa ya ce tana da ƙarfi sosai? So ina ga mun yi, idan ka duba nan zaka ga idan ka irga ina ga tayo ya fi 10, da dai 10 ne daidai zai ce mana wannan. So saboda kalmar sirrin tana da wannan shine ya ce mana kalmar sirri tana da ƙarfi sosai. So very good. So wannan a takaice kenan, kawai a wannan ɗan ƙaramin project ɗin muna so ka fahimci idea da aka yi amfani da ita wajen creating ɗin wannan project ɗin, domin kai amfani da ita kai ma kai creating ɗin wani abu daban. So wannan muna creating ɗin su ne domin ka ƙara kuma fahimtar leccocinmu na baya. So anan idan ka duba zaka ga a wannan ka ƙara fahimtar function da kuma define din nan, da kuma lecture muta inda muka ce parameter, ka ƙara fahimtar parameter, and then ka ƙara fahimtar if statement kai da elif, wanda dama already na san duka san su, da else, and then kuma ka ƙara fahimtar input function, and then yanda ake kiran variable ko kuma yanda ake kiran function, wanda duk in kai creating din function ɗinka dole zaka kira shi, and then yanda zaka sa ma parameter ɗinka, zaka wannan ɗin value ɗinta, idan kai creating ɗin parameter sai ka sa mata value ɗinta. So wannan kenan a takaice, and then kar ka manta kai mana subscribe, share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, sai mun haɗe a lecture ta gaba.